masu kallon mu da sauraron barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na hantsi leka gidan kowa. Shiri ne wanda a kowane sati yake zaliko muku manyan mutane da kuma manyan batutuwa wanda muke tattaunawa. A wannan satin ma alhamdulillah Allah ya sa mun yi babban kamu wanda insha Allah za mu tattauna da Sultan Mayano wato mai martaba Alhaji Yahya Adam Idris insha Allah. Amma kafin mu shiga cikin shirin insha Allah za mu karɓi sako kamar haka. Mai haƙuri kare da ka daina kake tare da ramba ka zama mai zarafin nazari a sannan za ka cire mai haƙuri kare da ka daina kana tare da ramba ka zama mai zarafin nazari a sannan za ka cire ba haƙuri kare da ka daina kake tare da ramba ka zama mai nazari a sannan za ka cire ba sawa fani sakin da shi ne sakin sana kai shi ne dai Allahu ya rabbani duk inda zan je in na faɗi shi zaliki mini tsani dogaro da kai kaɗai da yo Allah da famin in zamo babba Allah ka kara salati gun rasul da mai girma wannan da kabba Qur'ani ya isa da wurin al'umma akan hakan yayi gwagwarmaya mazan ya shafa ma ya juriya a cikin hakuri kashi muna cin riba yanzu a yau za mu yi waka hakuri muka ɗauko bayan dogon nazari muka gane shi ne farko komai za ka yi sai in akwai shi za ka yi karko ka tsarkake zuciya ka ji ɗanɗanwa masu da ba za su cimma ba Allah shi ne ya faɗi cikin ƙur'ani mai girma inna Allah ma asabin wurare na ji su da dama wanda ya ɗauka ya dace yan uwa ku gwada kuma asali za mu gari ba kallon mu da sauraron mu da fatan kun shakata da wannan fefe da aka sa. To ba tare da bata lokaci ba za mu tafi a wajen manyan bakin mu mai martaba sarkin gabas sarkin kasala Alhaji Yahya Adam Idris. Muna maka barka da zuwa mai martaba. Barka. Gabatar da. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. A wannan lokacin da muka zo a New Africa TV gaskiya mun yi farin ciki kuma abin da ya dada sa muna farin ciki muna cikin lokaci na maulidin annabi alaihi salatu wassalam tsira da aminci ta tabbata gare shi gaskiya a wannan lokacin ina ji babban lokaci ne wanda yaka duka insaniya mutanen duniya ya kamata su yi wannan farin cikin tarayya saboda wannan sai kuma dan uwa Malam Faruk Sini ka gabatar da. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah na farko da manzansa da dukkan jama'ar da suke aiki a wannan wajen da wanda suka gaito mu gaba daya kuma da mutanen da suke sauraro da suke cikin fadin duniyan nan suke sauraron mu to
muna muku barka da lale kuma sai kun ji mu bayan to tambaya. wayannan dai su ne wanda za mu tattauna da su a cikin wannan shirin namu insha Allah idan mai kowa mai komai ya yarda. Insha Allah shirin namu zai karkata akan wane ne Bahaushe. Shirin zai koma insha Allah ya tambayi mai martaba, shin mai martaba ya dawo kanka tambayar wane ne Bahaushe a Sudan? to gaskiya fi sabilillah wannan tambayar tana da kyau. Wane ne Bahaushe a Sudan? Ina da amsa biyu. Ta farko, Bahaushe shi ne Sudan in kanta. Na biyu, za a ce don saboda mai na yi wannan maganar ta farko, ijaba ta farko, saboda Bahaushe a Sudan munzul azal, to gaskiya especially malaman tarihi a universities a Sudan ko a kowane ƙasa a duniya wanda suke bincike sosai mai kyau sun san waye Bahaushe ko me yi wa Sudan, me Sudan ya masa. Kuma gaskiya fi sabilillah akwai dan matashi ya karama mai muhimmanci, mutukan muhimmanci a wannan nukuda sosai. In aka ce Sudan, ai Sudan biyu ce. gaskiya ne. Sudan kamun wannan shekara 100 ko 70 ko 80 ko 200 ma, ai Sudan ba ana nufin wannan gurin yanzu wanda muke zanne a ciki ba. Duka Afirka Sudan ce. Wato kafin zuwan Before colonize. mallaka. To before wannan ana kiranta Habasha. To ya kamata duk wanda zai yi wannan bincike a irin wannan matsalolin ya ɗaura akan wannan matashiyar, don saboda abu ne mai tarihi, mai mutukar tarihi, kuma za a yi documented a cikin tausir ne, ba abu ne na hira ba kawai. Bahaushe walillahi alhamd a ko ina kake a duniya a jinjina ma, a daɗa jinjina ma, a daɗa jinjina ma. Ko ina duniya ya shiga Bahaushe to an san abin da yi. Amma wannan bangaren ya wani lokacin, yanzu dai muna zancen Bahaushe a Sudan. Bahaushe a Sudan gaskiya ne. Su suka kafa Sudan, su suka gina Sudan. In short, nan gaban aka samu lokaci dogo za a yi wannan bayani, dogon bayani, amma ya kamata yanzu a ringa yin sa a takaice haka. Gaskiya ne. Yanzu ke yin aka tambaye ki shigowarki a Sudan saboda karatu, daga shigowarki mai shiga Bahaushe yake a Sudan, a cikin Sudan. Wani aiki ne shiga ba samu mutumin Bahaushe ba iyaye? Gaskiya ne mai martaba. To yanzu dai za mu tsallaka kan Faruk Sini a tambayar ta zuwa gare ka. Mai ya kawo Bahaushe Sudan? Me ya kawo Bahaushe Sudan? To kun san jama'a, a kowane lokaci idan ana tambaya kawa irinmu da muke yanzu ƙanana, akwai iyaye da kakanni wanda suka taho daga ma inda muka taho daga Sudan wadda take Afirka. Idan ana cewa nan in an ce Bahaushe, mutane sai su tsaya su yi kiram sai su ka banda Najeriya ko Nijar ba inda ake tsinkaya nan zace. Amma shi mai martaba ya yi magana a kan duka Afirka, Sudan ake ce mata da gaba daya. To yanzu mu dai kawa inda kika ce yanda iyayenmu suka faɗa mana, suka ce mana da aka zo, kawa mutane ne kuma abu ne na alfahari. Kawa nan wani dan wasa da muke tsakanin mu da jama'ar da muke zaune a wannan kasar, mu muna musu, muna daukar jan hankalinsu, mu zuwa muka yi muna neman ina addinin musulunci yake
daga ina ya fito mu muna tunkararsa, amma su da suka shigo gari ne mu sun same mu, su da suka zo sun bar wancan a baya mu kuma mun zo muna tunkararsa. Mana wannan abin alfahari ne a gare mu. Kowa bahaushe ya daga kansa don shi. Akwai wani ma ya bani labari ya ce duk inda bahaushe yake, inda ya dan matso daga dan can dai baya, duk inda ya mutu fi sabilillah ya inda ya fada. Hakan suke cewa dan a cikin jihadi ya zo zuwa ka kammalar da addini a cikin guda 5 inda aka ya zama dole a mu, kuma na biyu kuma da yaɗa karatun addini shine abin da ya kawo bahaushe yake yawo a cikin Afirka, amma ba Sudan kadai ba. Ba Sudan kadai ba. To mai martaba za mu jiwo da tambayar kanka, shin Sudan tana da yawa, a wani bangare bahaushe ya fi yawa ko kuma Hausa suka fi yawa? Tana da faɗi kamar yadda muka sani, to a wani bangare Hausawa ko kuma bahaushe ya fi yawa? To gaskiya fi sabilillah wannan tambayar, saboda ni bahaushen kasala ne, gaskiya ne, kuma mutanen Sudan da Hausawan da wanda ba Hausawa suna nuna kasala ita ce tushiyar Hausawa. To don haka wannan tambayar ya kamata a tambayi wani, saboda ni dan kasala ne. Yes, amma gaskiya fi sabilillah kasala gaskiya Hausawan da suke ciki ba kaɗan ba ne, saboda su ne mutanen wanda suka kafa asalin kasala da civilization ta kasala. To duk mai tarihi bai isa ba ya cire malam bahaushe a cikin kasala. Abin da yi da, abin da yi da, abin da yi a middle, abin da yake yanzu, kuma da abin da zai gobe. Kuma bahaushe gaskiya fi sabilillah a cikin wataniya da hubbal watan na Sudan za a daɗe in aka yi bincike a samu irinsa, saboda shi addini ne yasa yake wannan abu. Gaskiya ne, hadararsa addini ne, kuma garin nasa ne. To duk inda ya shiga ma haka yake wannan wataniyar, yake karfafa komi nasa. To don haka yanzu muna alfahari mu Sudanese, kuma garinmu ne, kuma da jininmu da kayuwanmu da 'ya'yanmu da komu da abin da muke mallaka saboda wannan ƙasar tamu. Kenan idan na gane ta bayanin mai martaba, kamar kasala ita ce inda Hausa suka fi yawa kenan. Kuma na biyu ana kiran Ubayyid. Gaskiya fi sabilillah, to in aka ce dai kasala number 1, to za a ce Ubayyid number 2, kuma a sauraron garin da yawa akwai. To Malam Faruk Sini, tambaya ta faɗo gare ka, shin wane ko kuma wace sana'a Malam Bahaushe a Sudan ya shahara da ita? Akwai sana'o'i da yawa, to a wace ya shahara Malam Bahaushe a Sudan? Na farko dai abin da ya fi shahara a cikin dai Sudan, wanda Malam Bahaushe ya fi sani ko ya fi, don shi dama an ce duk inda akwai ruwa akwai masallatai, to Bahaushe ne na uku. Gaskiya ne. To kuma kun ga Sudan ko tana da yawan ruwa, kuma tana da yawan filaye wanda suke yi. Ina kallon shukan nan ita ce wadda Bahaushe ya fi, amma bayan da aka zo aka jangwabe a garin, aka yadu ko ina, duk wata sana'a da kika sani. To bari mu karkata a tambayar mu kan mai martaba, saboda lokaci yana hararan mu. Shin mai martaba Bahaushe yana rike da al'adarsa a cikin Sudan ko kuma ya bari? To wannan ma wacce ya zo da ita daga can inda ya taho, shin yana rike da ita ko kuma ya samu wata yadda tasa? To ai zan gyara miki tambayar. To a cikin gyaran zan gyara Faruk Sini, saboda gaskiya irin wannan gida ne a ko ina a duniya ana ganin ka, kuma ana jin ka. Gaskiya ne. Kuma duk abin da kace sai a ce ina
source inda ka faɗi wannan magana. gaskiya ina dalili gaskiya. To gaskiya fi sabilillah ai bahaushe al'ada tasa ko ina ba zai bari ba. gaskiya Kuma zuwan bahaushe in aka binkica tarihi sosai kamun ma addini ya zo bahaushe iya nan. Wannan very important issue, ya kamata mutane wannan abun su mai da hankali sosai. Muna alfaharin addini amma gaskiya a historical ai kamun ma addini ya zo bahaushe iya nan. yana Sudan. Yes, Sudan in babban Sudan wanda kamun ma kafin wannan mulkin mallaka yes. su zo su rarraba. To don haka duk da wannan lokacin mai tsayi bahaushe bai bar al'adu da yawa ba Gaskiya. masu kyau, especially masu kyau bai basu ba kuma ba zai basu ba har abada. gaskiya ne. Saboda shi alfaharinsa burinsa ya cika saboda addini. Akwai canji da yawa amma duk da wannan canjin da aka yi har yanzu dai alhaji bahaushe gaskiya iya da babban tarihi mai kyau inda aka ci addini kamar kanda faruwa ce da ruwa da sauransu to shi iya nan. Wannan zancen iya da muhimmanci, mutukan muhimmanci. A nan ihramat na misra akwai manya-manyan professors sun yi magana mai zurfi a cikin wannan ihramat din. To akwai lugha wanda suka trying su samu shafararta ba su samu ba can wasu suka samu shafararta. Akwai abu da yawa an rubuta shi da lugar bahaushe. Allahu akbar. Ai ba zancen Sudan ake ba na jiya ko na yau. Ko na yau gaskiya ne. Gaskiya To, ne mai gaskiya- martaba ko ni zan iya shaida iya ganin da na ko biki aka zo suna kokari suna yin abubuwa irin na bahaushe haka. Masha Allah na gani gaskiya ni ma na abin nan ne. To duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, muna yi wa mai martaba godiya da kuma Malam Faruk Sini, amma ba iyakacin ta kenan ba, insha Allah muna nema mai martaba insha Allah ya ba mu wata dama wacce insha Allah za mu yi tasdila, za mu ringa samu mutane kadan insha Allah, saboda wannan magana ce mai mahimmanci kuma tattaunawa ce mai mahimmanci wanda gaskiya duk bahaushe na duniya yana da buƙatar ya ji yaya bahaushe ya tsira a Sudan da kuma yaya abubuwan suka kasance insha Allah, don har yanzu ba mu kai ga gaci ba amma lokaci ya riga ya mana halinsa ba yadda za mu, amma insha Allah muna nema mai martaba insha Allah ya ba mu dama za mu kara insha Allah gudanar da wani bincike insha Allah. Zaki bani dama na gaishe da mutane? Zaki bani dama na yi gaisuwa? Insha Allah. To saboda gaisuwa mun tana ba da da kyau. minti biyu insha Allah. Ɗaya mata isa. To shi kenan. A gaskiya wanda kuke sauraron wannan liqa'in a ko'ina kuke duniya, bahaushe muna gaishe da kai. Duka wanda yake cikin duniyan nan mai rai bahaushe an gaishe ku, muna fatan alheri gare ku, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum. To Malam Faruk Sini a takaice minti ɗaya. Jama'a muna gaishe da ku, wannan abu ne muke farin ciki a shi, muna nuna cewar dan da yawa mutane suna kallon a Sudan kawa ba Hausawa wanda suke sauran kasashe na duniya daban-daban, don mu nuna musu idan an ce Najeriya ko an ce Niger to Sudan ce ta uku, kuma a Sudan Kasala Ubayd Gadarif shine abin da zan faɗa muku gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraron mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Ni Aisha Magaji Umar ya kasi wacce na shirya kuma na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.